ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wai shi me yake sa gaban ɗana muke gangancewa ya zama kamar na yaro? Tambayan ta dan fara yawaita, za mu warware muku wasu fa'idodi ko kuma haskaka muku domin ku cire kwankwanto a zuciyarku ko kuma shakku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ya aiki wa na musulmi na. Shin akwai wasu mutane da kaɗan da ciwon nasu ga gabansu ya kankance in a zarar ba sa jin wata sha'awa tattare da su sai kaga ya zama ƙarami, da ga su ce bai ƙaramin babbar yatsa ba ko kuma da kaman ƙaramar yatsa. Abin da ake so a gane illa a cikinsu, in dai sha'awar ka ta motsa ne za ka bai kai ba bai girma ba, to shine abin da akwai abubuwa da dama da suke confusing ɗin mutane ko mazaje kusan makamantan haka. Shin menene gaba ɗaya ga shigansa ya kankance haka kawai amma in ya jin sha'awa ta kan iya ƙara girma? Abu biyu ne zuwa uku. Magudanan jinin da yake bin jijiyoyin azzakarinka ko alƙalaminka shine suka samu ƙarfin jini suke trending sosai da sosai har yake gudu, take sa gabanka ya zama babba, ko kuma ka sha magani yakan yi tada ƙarfin zabar da jijiyoyin alƙalaminka ya girma. Wanda duk magani yakan iya sa wannan, amma mutum gani in dai ba jin sha'awa ne daga gabansa ya zama ƙarami, to wannan kar a yaudare ka ce kaza da kaza, wannan ba wata matsala ba ce. Da ake samun matsala ɗin sai ta motsa ta tashi ake zama ƙarami, ana ki tabbatar da illar matsala ɗinta. Da wani mai maganin ya faɗa ma ce sanyi ne wai da wai kawai ya faɗa ma ne, wannan ba wata matsala ba ce. In dai kana jin sha'awa tana girma ta zama ba, wannan ka sha kurminka ba wata matsala. Da sauran makamantan irin wannan matsalolin suna da yawa, da fatan kowa dai ya fahimce ni. To a mutum da ya ce wani lokacin zai ga ta zama babba da zaran kowa ga wata mace wanda yake so da rashin jin sha'awa su ta motsa ta kan iya ta girma, to wanda min yanayin da zuciyar ta dama ita ke standard ɗin wani abubuwa har ya kai lokacin za ka amsa wannan. To yakan ba da sirri kuma kan matsalolin da suke fama da matsalar ta kankancewar gaba ko rashin girmanta ko rashin ƙarfinta. To ga fa'ida za ka yi ta tsawon kwana 7, 7 days in ji bature. Insha Allah za a samu canji fiye da inda ake zato ko ake tunani ga wanda ciwon sanyi ne haifar masa haka, ko ciwon suga ko hepatitis ko cututtuka daban-daban sun kai matsayin har ya samu matsalar gabansa ya zama ƙarami. To ga wannan fa'ida da za ku ƙoƙari ku jarraba a dukkanin al'umma baki ɗaya. Mun ba ku wannan fa'ida fi sabilillahi, wannan sirri ne mai ƙarfi. Na farko abin da ake so ka samu man kaɗai, ko kuma ce a ƙasar Hausa man kaɗanya, kowa ya fahimce shi. Na biyu zamu ce na biyu shine man ‘ya'yan gwanda. Ina fatan kun fahimci gwanda. Kun fahimci gwanda, asalin gwanda da ake sha wanda ake shuka ta take girma take tsayi. Kun fahimci ‘ya'yanta ake so sai ka shanya shi ya bushe. In ya bushe sai ka samu ka niƙa shi ko mu ce ka daka shi a sa mai ya zama gari. Sai ka samu man kaɗanya ɗin nan sai ka haɗa da shi gauraye shi. In ya gauraye ya kuma dukkanin mai, za ka shi da mai wasa damu. To sai ka samu alƙalamin naka sai ka shafe shi a hankali, ka samu minti 5 kana shafe shi kana shafe shi kana shafe shi, sai ka bar shi ya samu tsawon awa 1 ko zuwa 2. Ka samu ruwa mai kyau ko mu ce ruwan ɗumi ka wanke ta. Kar ka samu ruwan zafi ka fara mata ka zo ka taɗa yi warwa na nika, ka wanke ta. In ka wanke shi kenan ka yi wannan tsawon kwana 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kai tsawon kwana 7. Da abin da gani kai wa Annabi Rahama salati, sannan ka tatar da 'yan
su ma su jaraba idan mun san in Allah da haka nan da ga canji. Sannan mata ta mutane kamar su buƙatar kayan ba su wannan baɗin mu ko kuma su bibiyan mu sai mana comment section ga masu tambayoyi. Sai ana samun matsala da zuwa biyu mutum sai ya tambaye ka akan bidiyon ka sai kusan shekara 3 ko shekara 4 sai ga kuma akalla yake so ka masa bayani akan lokacin kuma halayen abin da ya shafi internet trending yake tafiya yake. Lokacin da gani ba baki na shekara bai gaban ba sannan kuma kake min tambaya ta kamun ka ga wannan baka ansa ba. Dole ne baka na yan makami amma an ka dauki shot din bidiyon ya ka tura mishi ta WhatsApp sai neman bidiyon ko tuna san abin da ake sai wannan da kusa muke a cikin littafin magabata muke ba da wannan sirrin kuma muke ba da fa'ida. Mata ta mutane abin da muka da nan wanda din ka jaraba shi za ka canji wanda za ka biyan bukata da izinin Allah. Da fatan kowa ya ji. Sannan ka buƙata kamun na ga maka wasu namba kuma su tambaya kuma wanda bidiyon nan ga burge shi kada manta da like. Sannan ba mu ce kawai abin sadaka ba kai wa annabi rahama salati shine abin da muke buƙata gunka. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.